wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bayan an rike farilu to bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili hatta uhibbu, har in kai na so shi. Wato bayan ka rike farilla ka samu kusanci a wurin Allah, sai kai ta nafila kai ta nafila kai ta nafila kai ta nafila, sai ka zama masoyin Allah. Fa idza ahabbtu, idan na kai ina son shi, in na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai in zama jinsa wanda yake ji da shi. Mun riga mun fassara wannan a lokacin, amma za mu ƙara bayani a yanzu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya albarka a wajen jinka. Na farko ana kunna kiɗa za ka cire, ana kunna kiɗa, ko da gidan rediyo ka je aka ɗauki wannan abu aka saka maka sai aka fara kiɗi, za ka ji kawai dole ka cire. Ko kuma ka zo ka kira wayan wani ringiton nashi kiɗi ne, to za ka cire, saboda ba ka iya sauraren kiɗi, saboda kunnen naka Allah ya yarda da shi. Kunnen da Allah ya yi hushi da shi shine kunnen da zai sa earpiece ya sa kiɗa yana saurare, ko da bai gida kai, to wannan kunne Allah ya yi fushi da shi. Ya danganta ga gwargwadon girman laifin, gwargwadon da Allah yake fushi da mutum. Ba zai iya tsaya na sauraren gulma, yana sauraren tsokana addini. Da haka kenan ashe da Allah ya ce zai zama jinsa, ma'ana zai sanya albarka a cikinsa. Ko a Hausa muna irin wannan, wane ni a kai, wane kai an ni, muna faɗa wannan magana yi. To irin ta ce kawai ba da ba, kai ka sani dai ƙarya kake, ya kai wanda ba ka da aƙida mai kyau, ka ce wai Allah yana narkewa ya koma kunnen ɗan adam. Ko babanka aka ce zai narke ya koma kunnen azzamfari, anya za ka ji daɗi? Za ka zo numamun zagi in ce kai, in babanka ya narke ya zama kunne na, ko shehinka ko farfesanka shehiwa ne ya zama kunnuwa na ya narke gashi. In ba sa an kai, in ba ka tsire dai sai ya tattala ya jibge. Ba dai ba ka tsire wurin nan ko ko a yi bugun garwa. Ka san maƙotanmu ne ai, saboda mun san mutane. Abin da ke ne shine rena Allah ne, wai ka ce wai Allah na narkewa shiga jikinka. Wallahi tallahi wannan kai da kanka hankalce ma abin bai yi ba, bai dace ba da hankali ba. Wa basarahu, kuma in zama ganinsa allazi yubsiru bihi, wanda yake gani da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Zan zama ganinsa wanda yake gani da shi, bi ma'ana zan wakilci ganinsa, zan sa tsari a ganinsa, zan sa albarka a ganinsa. Babu abin da yake so in face ya ga alheri. Yanzu akwai wani yaro da aka turo a cikin WhatsApp na bidiyo, wanda wasu ka sare mashi gadon baya, aka sare a wazonsa, gashi kana hangen can cikin ramin cikin shi yana kana hangen antasa tana bugawa. To irin wannan ai babban bala'i ne, mai imani ba ya iya kallon wannan abu, inda ba likita ba shi da yake aikinsa ne, shi ma imanin zai sa don ya taimaka mashi. Haka wanda Allah ya sanya ma idonsa albarka bai iya kallon mace tsirara. In dai kaga mutum ya kwala mace ido tsirara, to wallahi Allah ya ebe ma idanunsa albarka. Allah baya tare da idanunsa. Idanu na kirki shine masu kallon abin da Allah ya halatta masa su kalla. Allah ya faɗa wurare da yawa, inna sam'a wal basara wal fu'ada إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. da asam ji, da albasara gani, da alfu'ada zuciya, dukkan su gaba ɗaya abin tambaya ne. Saboda kada ka ce wai kana da yancin ka kalla, ko kana da yancin ka faɗa,
ko kana da yancin ka saurara, wallahi baka da yanci, sai Allah ya ce ka saurara sannan ka saurara. wa yadahu allazi yabdishu biha, kuma Allah sai ya sanya albarka a cikin hannunsa da yake riko da ita. Ba yadda za a yi miƙa ma wata mace hannu wadda ba muharramar shi ba, sai dai matar shi ko uwar shi ko ƙaunar shi, ita kaɗai zai iya ba hannu, tunda ita ya halatta a musulunci, ya halatta. Shi yasa kaga ba su son farfesa Fantami, farfesa Isa Ali Fantami, ba su son shi saboda yaƙi. Har yanzu dai ba a ɗauko hoton ya ba wata hannu ba ko, sai dai a ɗauko hoton sun tsaya tare sun yi hoto, kuma wannan kowane ne sai ya yi haka. Tsari na siyasar duniya zai yi wahala ka iya kauce ma wannan, kowa aka sai dai kakkaje wajen, sai dai kakkaje wajen magana hoto. Allah ya saka mana alkhairi ya kai Fantami, Allah ya ƙara mana rayuwarka albarka, da ka ƙiba mace hannu, da ka cutar da mu, da ka walakantar da mu. Allah ya saka mana alkhairi. Wannan kaga Fantami ya nuna waliyi ne daga cikin waliyan Allah, domin Allah ya sanya mu hannun shi albarka. Har yanzu ya ƙi cabkan wata mace, ya ƙi. Allah ya ba shi kariya. Ba mun ce bai da kurakuri ba ne, domin ba annabin Allah ba ne. wa rijlahu allati yamshi biha, sai Allah ya sanya albarka a ƙafarsa da yake tafiya da ita. Ba zai iya taka ya je wurin barna ba, ko wajen sata ko wajen wurin wani alfasha. wa in sa'alani, idan ya tambaye ni lawadiyannahu zan bashi, wala in ta'azani, idan ya nemi tsari na lawa'izannahu zan tsare shi. Ina ganin bari mu tsaya nan, idan Allah ya kai mu gobe sai mu karasa sharhin wannan hadisi mu ci gaba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana inda muka yi kuskure, inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu.